da haka ba wata kalubale da muke gani ko PDP ko ADC za ta kawo mana. Mu PDP 'ya'yan PDP haka suke, ba su da tsoro. So don haka mu a shirye muke da kowace irin jam'iyya ta zo, za mu buga, za mu shiga zaɓe da ita. Sunana Honorable Abba Kujama, dan takarar dan majalisa na jiha a karamar hukumar Cikun Local Government. To alhamdulillah, kamar kullum ina ga jam'iyyar PDP uwa ce, kuma bayan da za a yi kawai bishiya tana da jijiyanta a shuke ka zo ka giggilla saman kai tunanin cewa wai za ta mutu. Kafin jam'iyyar mai mulki APC ta samu mulki, mu PDP mun riga ta samun mulki. Da haka ba wata kalubale da muke gani ko PDP ko ADC za ta kawo mana. Mu PDP 'ya'yan PDP haka suke, ba su da tsoro. So don haka mu a shirye muke da kowace irin jam'iyya ta zo, za mu buga, za mu shiga zaɓe da ita, kuma in Allah yadda talakawa su ke son jam'iyyar PDP kuma su za su zaɓe ta, za su dawo da ita kan mulki cikin sauƙi insha Allah, nan ba da daɗewa ba. To Honorable, ko kana ganin cewa jam'iyyar ku za ta kai labari a zaben 2027? To kamar kullum abin da ke kara min kwarin gwiwa, har yanzu akwai jam'iyyu da suke ta fita, ake ta creating jam'iyyu. Wasu dama jam'iyyun suna nan, yanzu jama'a suke ta rububin shigansu, wannan shiga wannan, wannan shiga wannan, amma PDP is still standing. Ba mu da wani shakka, ba mu da wani kokonto akan haka. Abubuwan da za mu yi ma jama'a idan gwamnati ta kai ga gaci, abu na farko da za mu duba shine akan harkan tsaron nan, wanda ba mu muke da bawa a hannunmu ba, amma ƙoƙarin shugaba shi zai sa a kula da wurinka. Ni wakili ne, idan na je wakili ne na al'umma, zan kuma dinga takurawa, ina takura ma manyan nan saboda constituency dina ta san cewa ta tura wakili. Ba za mu zira ido mu ga ana rashin tsaro yana damun mutane kuma mu zira ido mu yi shiru. Ba za mu dinga kai ma manya cewa abin da ke damun don a zo a san maslaha akan harkan tsaron nan. To a har kullum sako na ga al'umman Cikun kira ne na cewa abin da ya jefa mu a matsala shine siyasa ta kuɗi. Ba za a duba cancanta da shugabanni wanda za su ji kan al'umma ba. So ina kira ga matasa 'yan uwana, tsofaffi da yara, da wannan jam'iyyar PDP jam'iyya ce mai adalci, kuma ta yi an gani, ta saba ma jama'a adalci. Ina kira da a fito kwai da kwarkwata a zaɓe ta don ta dawo a ci gaba da shan romon demokaradiyya kamar yadda aka sha a baya.